99 record. Yau ma kamar kullum mun sake dawowa. AMG ne na miso muke gaisuwan sallah. Yara maza mata mun gaida dattawa. AMG ne na miso muke gaisuwan sallah. Yara maza mata mun gaida dattawa. AMG ne na misau muke gaisuwar sallah. Farko da sunan Rabbi ni zan kira, shi yake yin ruwan sama har yayo kankara, shi ya tsara da gero har ake yin fura. Godiya ta gare shi yayi ni dan karkara, haka asanna a cikin ta dai datuwa. Yara maza mata mun gaida dattawa. AMG ne na misau muke gaisuwar sallah. Kainar kun salati gunsa mai kausara, a ciki sa da alikisa isu na kira. Na yi nisa a kan kaunar su ban jinkira, rabbi sanya gare ni su zan mutu garkuwa. Na yi waka na salle cikin ta ba dimuwa. Yara maza mata mun gaida dattawa. AMG ne na misau muke gaisuwar sallah. Assalamu alaikum mutanen gari na zo, mako nake a gare ku yau kar ku ban kanzo. Rana ta sallah ce na fi so ku ban tozo, santi ya sani na ce wa yara ku dan zazzo. In ba ku hafi sallah gidan ku yau na zo. Yara maza mata mun gaida dattawa. AMG ne na misau muke gaisuwar sallah. Na gode Allah wanda shi ne ya ban dama, na ga ranar sallah rana ce fa mai girma. A cikin ta mukan yo ziyara wa al'umma, mata maza mukan yo shiga ta alfarma. Bisa wannan doka tamburan girma. Yara maza mata mun gaida dattawa. AMG ne na misau muke gaisuwar sallah. Gambo biji yau naku ne da babban zance, duk da kun san ni ne to bani so na yi zarce. Ko suya ko dambu ku bani in taskance, shi za ya ban dama in ƙara yin himma, domin na yo muku bai duka na yabon sallah. Yara maza mata mun gaida dattawa. AMG ne na misau muke gaisuwar sallah. Don kuwa ranar sallar rana ta caɓa ado, dan mata da samari mu je yawan buɗe ido, har da jan yara suna ta kalli mai ɗauke ido. Kamshi yana tashi kowa da ka gan shi, murna yake sai mu gode Allahu mai kowa. Yara maza mata mun gaida dattawa. AMG ne na misau muke gaisuwar sallah. Komai in zan fara sai na sa sarki ta'ala, wanda ya yi mutum da aljan. Sarki Allah ka taimake ni, gani na zo ni gare ka sarki Allah ka agaza min. Ni yau na zo da wakan barka da sallah ga yan uwana, barka da sallah ga yan uwana. Yara maza mata mun gaida dattawa. AMG ne na misau muke gaisuwar sallah. Yau ranar murna ne, ranar shagali ga kowa. Ina jama'ar mu na Arfas yau ranar murna ga kowa. Ni Shamaki Bolis ne na zo da wakan barka da sallah. Ranar shagali mu yo shi, ai wata rana ba za mu yo ba, ai wata rana ba za mu yo ba. Yara maza mata mun gaida dattawa. AMG ne na misau muke gaisuwar sallah. Barka da sallah abokanai na ina kwana, na zo gare ku kuɗan alamun gurin kwana. Ranar ziyara ce a yau ba mikin juna, ni dai bukata na in kun gana ya hagu ku dawo da ni dama, sai kuma yi da ni dama. Yara maza mata mun gaida dattawa. AMG ne na misau muke gaisuwar sallah. Malamai dole na sa da kuma a baitina, domin faɗakar wanku ta tabba kalbina. Ku kuttuna mana duk musulmai mu so juna, wannan ya sa na yi muku gaisuwa da yabawa. Ni mubarak an coba na raina dattawa. Yara maza mata mun gaida dattawa. AMG
daɗi sai gidan sarki, in kaga an ɗauko zuma za a sha zaki. Sallah da layya ta taho yau muna ta biki, naman mu tsokoki san bani cin kwaki. Allah ya maimaita mana hafi sallah. Yara maza mata mun gaida dattawa, AMG ne na Misau muke gaisuwar sallah. AMG multi media ne da baitoci, waka na sallah ne muke yi cikin sauti. Mun sha ado mun doshi idin mu ba latti, na gode Allah na edi ina murna, Abbati Sale ina yi ma gaisuwar sallah. Yara maza mata mun gaida dattawa, AMG ne na Misau muke gaisuwar sallah. Yara maza mata mun gaida dattawa, AMG ne na Misau muke gaisuwan sallah. Yara maza mata mun gaida dattawa, AMG ne na Misau muke gaisuwar sallah.